ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode da kalla. Bismillahirrahmanirrahim. Kuncina kashi na 5. To, yanzu na fahimta ai. Wato bakin ciki da hassada taki ce ta motsa za a aurar da wata 'yar kanwar taki? Shi yasa ba za ki iya jurewa ba za ki bar gidan? To Allah ya rufa mana asiri da irin wannan mugun halin naki. Ai ba ki da wata mafita, dole ki aje wani girman kan naki ki amshi rufa'i. Domin kuwa shi din ma taimaka miki zai yi rufa miki asiri saboda zumuncin Allah. Maganganun gwagwa baraka kenan cikin hargayen da ya sa mutane suka fara taruwa. Da ƙyar na iya riƙe hawayen da suka ciko idanuwana na sa ƙafa na yi waje ba tare da na saurari kiran da take kwala min ba. Lokacin da na ƙarasa ficewa na tsinci muryar Mama Talatu ta biye mata suna ta faɗar maganganu marasa daɗi a kaina da ummata wacce take kunsar baƙin ciki a kan hakan. Ko ganin gabana ba na yi sosai lokacin da na fito daga gidan saboda hawayen da ke gudu saman fuskata. Burina kawai in nesa da gidanmu in daina jiyo maganganun da ke fitowa daga cikinsa waɗanda suke ƙarasa tarwatsa ƙarfin halina. Ban ta kan asibitin da Umma ta ce in fara biyawa ba na tare mai ɗan sago na shiga na zauna sannan na faɗa masa sunan unguwar da zai kai ni. A cikin zuciyata nake jin cewa bai kamata ba in je gidan Zubaida a yanzu. Kasancewar safiya ce wanda zuwa yanzu mijinta zai iya kasancewa a gidan matukar a cikinsa ya kwana. Sai dai bayan Zubaidar bani da wacce zan je wurinta in samu nutsuwa saboda bani da wata ƙawar da ta fita. Hakan yasa kawai na yi shahada zuciyata na ƙarfafa ni kan cewar baya nan ɗan. Tunda shekaran jiya mun yi waya take sanar da ni cewar ya yi tafiya sati ɗaya kenan. Kuma ina kyautata zaton cewar bai dawo ba zuwa yanzu. Da wannan tunanin mai ɗan sahun ya sauke ni a ƙofar gidan na sallame shi. Kafin na ƙarasa na fara bugawa cikin mutuwar jiki. Na ɗan jima ina bugawa kafin aka buɗe min gidan. Zubaida ce da kanta ta buɗe min ƙofar tana bina da kallon mamaki. Amini, ke ce a irin wannan lokacin? Lafiya kike kuka haka? Me ya faru Amini? Ta yi min duka tambayoyin a jere cikin damuwa. Buɗe baki na yi zan yi magana kuka ya ƙwace min mai ƙarfin sauti. Subhanallahi, me yayi zafi haka? Kin ga muje daga ciki. Ta faɗa tana riƙo hannuna muka wuce zuwa ciki. A babban falon da ta zaunar da ni saman ɗaya daga cikin manyan kushins ɗin da aka ƙawata falon da su. Ƙoƙarin juyowa take na riƙo hannunta na fara magana cikin kuka. Zubaida, na gaji da wannan rayuwar da nake yi. Na gaji da haɗiyar baƙin ciki akan rashin aure na. Aure nake so na yi Zubaida. Ko ma waye duk na kasansa zan aure shi matukar zai ɗauke ni daga gidanmu ya bani matsuguni a gidan da zan amsa sunan mata aure. Matukar sunana zai canja daga budurwa zuwa mata aure zan aure shi ko da mahaukaci ne. Aure nake so ko da koma wane ne. Ko ta wani hali aure zan yi Zubaida. Na gaji wallahi, haba. Na ƙare maganar ina zubewa saman kujerarta saboda numfashina da ke min wahalar shaƙa, wanda nake ƙwato shi da ƙarfin tsiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin tashin hankali ne wannan? Zubaidan ta faɗa cikin hidimewa kafin ta saki hannuna ta nufi kicin da gudu ta ɗauko ruwa. Zama ta yi a kusa da ni ta taimaka min na tashi zaune kafin ta saka min robar ruwan a bakina, wacce ban janye ba sai da na shanye ruwan ciki tas. Ci gaba ta yi da shafa bayana cikin son ganin na dawo hayyacina. Sai da ta tabbatar na nutsu sannan ta gyara zamanta a kusa da ni ta fara magana. Me yi zafi haka na sai ba da zaki manta wace ce ki? Kin manta cewar ke musulma ce kuma kin yarda da kaddara mai kyau ko sabaninta? Sannan kina da ilimin ki daidai gwargwado. Me zai sa ki bari bacin ran wasu jahilai da basu yarda da kaddara ba ya fitar da ke daga cikin hayyacin ki nemi butulcewa ubangijinki? Bayan duk tarin ni'imomin da ya sadaukar a gare ki. Bata bani damar cewa wani abu ba ta ci gaba da cewa. Da a ce Ubangiji ya so sai ya baki iyaye wanda ba musulmai ba, waɗanda suke rayuwa kara zube marar tsari babu alƙibla, wanda su auren ma ba su ɗauke shi da wani muhimmanci ba, don sai su gama haife yaransu a titi kafin su yi auren. Amma sai bai yi hakan ba ya sa aka haifo ki a musulma, ya baki nagartattun iyaye waɗanda suka san darajarki, ya halicce ki ya kuma kyautata surarki, ya baki rai, ya baki lafiya, ya baki ilimi. Shikenan dai ya jarabce ki da jinkirin aure sai ki butulcewa duka waɗannan ni'imomin da ya baki? Bayan kin san cewa kowace rayuwa tana da nata ƙalubalen? Sannan Ubangijin da kansa ya alƙawarin yi wa bayinsa muminai jarabawa domin ya gwada imaninsu. Haba ni sai ba, haba Amini. Ina roƙonki don Allah kar ki kasa cinye jarabawar da Ubangiji ya miki. Sannan kar ki kuskura matsi da takuran mutane ya sa ki yanke hukuncin zaɓin mijin da bai dace da ke ba. Don za ki jefa rayuwarki ne cikin haɗarin da za ki yi nadama a gaba.
Ki kwantar da hankalinki don Allah, komai mai wucewa ne, komai yana da lokacinsa. Maganganun da ta faɗa min kenan, cike da son tunatar da ni abin da na manta. Tunda ta fara maganar nake kuka har da shesheka zuciyata na min wani irin zugi. Ni kaɗai na san irin ɗacin da nake haɗiya, ni kaɗai na san irin baƙin cikin da nake shiga akan hakan. Amma kuma duk da haka na ji sanyi a zuciyata domin kuwa duka maganganun da ta faɗa min tsantsar gaskiya ce a cikinsu. Sai dai irin matsin lambar da nake fuskanta ta kowace fuska su suke tunzura ni, har nake neman fita a hayyaci na irin haka. Ƙarfa ajiya zuciya na sauke da ƙyar na buɗe da kusasshiyar muryata na fara magana. Ina cikin damuwa ne Zubaida. Ina cikin tsananin damuwa wacce har ban san ya zan yi da ita ba. Ni kaɗai na san irin abin da nake fuskanta. Ba za ki gane ba ne ba kawai Zubaida. Na yi magana cikin karaya da komai ma. Cike da tsananin tausayi take kallo na har na yi shiru kafin ta ce. Na san komai Nusaiba. Na san duk yanayin da kike ciki. Tukunna ma me ya faru ne kika baro gida a irin wannan lokacin bayan kuma biki kuke yi yau ɗin? Ta yi min tambayar da ta fara hasaso amsar da tun kafin ma in bata. Dan tana maganar bikin yanayin fuskata ya ƙara canjawa zuwa tsananin damuwa. Cikin tsananin damuwa na yi mata bayanin abin da ya faru tun da aka fara gudanar da bikin Aliya har zuwa yau ɗin. Kallonta na yi cikin damuwar na ce, abin da ya fi damuna Zubaida shi ne halin da ummata take ciki. Ni kaɗai ce ɗiya mace da Allah ya bata, amma na kasa zame mata sanyin idaniya. Maimakon haka sai na zama silar kukan da take ciki na ƙunci. Duk wani hali da take ciki ni ce sila Zubaida. Na ƙare magana kuka yana ƙwace min. Ci gaba ta yi da rarrashi na da bani baki har na tsagaita kafin ta ce, ba ke ce sila ba ni sai ba. Haka Allah ya tsaro kuma dole ta amshi hakan a matsayin ta jarabawar. Sannan na san Umma ta fi tausayin ki fiye da kowa a wannan al'amarin. Abin da za ki yi kawai shine ki dage da addu'a zan ci gaba da taya ki insha Allah. Shiru ta yi yanayin fuskarta na sauyawa kafin ta ci gaba da cewa, wallahi da a ce abin Hashim kamilin mutum ne wanda ya san darajar ya mace. Na rantse da Allah zan nema masa auren ki mu zauna tare cikin aminci. Sai dai kash, shi ɗin ba haka yake ba. Kuma kwata-kwata bai dace da natsatsiya kuma kamilar mace irin ki ba. Yin hakan zai zama cutarwa a gare ki. Ki rufe min baki haka dan Allah Zubaida, ya ishe ni. Na gatse ta a tsawace saboda yadda maganganun nata suka yi min wata iriyar dirabba zata. Riƙo hannuna take ƙoƙarin yi za ta yi magana na ƙwace da ƙarfi ina miƙewa tsaye ina raruma jikata da niyyar barin gidan. Ita ma sai ta miƙe tana cewa, ina kuma za ki je a wannan yanayin? Duk inda na ga dama zan je. Ya za ki min haka Zubaida? Ni za ki kalla ki yi wa wannan maganar don kawai na kawo miki kukana? Ni za ki kwatanta da mijinki don kawai na ce miki ina neman wanda zai aure ni? Na ƙare magana cikin jin zafin abin da ta yi min. Ƙoƙarin yin magana ta fara yi na dakatar da ita ta hanyar ci gaba da cewa, idan dan na ce haka ne to ki cire mijinki a ciki. Dan har abada ya haramta a gare ni ko bayan ranki kuwa. Idan kuwa har zan iya auren mijinki to kuwa zan iya auren mijin Muhsina, Lubabatu, Bilkisu da kuma Aliya. Ina gama faɗar hakan na warci jakata na nufa hanyar fita ko ganin gabana bana yi da kyau. Da gudu Zubaida ta bi bayana tana kwala min kira, amma tuni na fice ko juyowa ban yi ba. Abban Haisam da ke tsaye a korido ɗin da ya raba babban falon da ɗakunan baccinsu ya gama sauraron wasu daga cikin maganganunsu da suke tattaunawa. Ba su daɗe da fara magana ba ya tashi daga bacci da Zubaida ta baro shi yana yi. Tashin maganganun da ya rika juyowa daga falon ya sa ya taso ya fito. Yana zuwa korido ɗin ya tsinci muryar Zubaida lokacin da take yi wa Nusaibar tayin aurensa. Cije baki yayi yana cewa, Allahu akbar, tsuntsu daga sama gasasshe. Ai kuwa tun da naji wannan batu, ba zan bar damar da za ta sabuce min ba. Kai, kaga halitta tamkar ita tai kanta? To wai ni tun farko ma me ya makantar da ni na kasa ganin yarinyar nan na zaɓi Zubaida. Bala'i, duk wanda ya ajiye irin wannan macen a gidansa ai ya gama more jin daɗin duniya malam. Ya ƙare maganar yana jin tamkar ya bi bayan da sai ba a ɗaura masa aure a yau ɗin nan. Alamun dawowar Zubaida da ya ji ne yasa yayi sauri ya shige bedroom ɗin shi ya kwanta ya rufe ido tamkar ba shine ya fita ba. Wanda ya gama jin dukkan komai da suka tattauna. Yana da shirin da yake son fara gudanarwa ta yadda komai zai zo masa cikin sauƙi. Ko da Zubaida ta shigo don dubawa ko ya tashi sai ta ganshi yana nan yadda ta fita da barsa. Ajiya zuciya ta sauke da tunanin bai ji komai ba ta fice zuwa kicin don haɗa breakfast kafin ya tashi ya fara mata masifa. Sai da na tsaye da mai adaidaita sahu na Hausa nan tunanin inda zan nufa ya zo kaina. Dan dai ni ba zan iya komawa gida a irin wannan lokacin ba. Ina muka nufa Hajiya? Murya mai ɗan sawun ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na lula. Unguwar su ummanmu na faɗa mata wato unguwar da gidan mahaifinta yake. Daidai ƙofar gidan Baba Ladi na bashi umarnin sauki ne.
Tsayawa ya yi na sauka na bashi haƙƙinsa ya ƙara gaba ni kuma na sa kai zauren cikin gidan. Da sallama na shiga cikin gidan da yake madaidaicin gidan talakawa ne. Sai dai ko ina tsaf yake ya wadatu da tsafta komai yana muhallinsa. Wa alaikumus salam. Wa nake gani haka kamar ni sai batu. Baba Ladi da ta fito kenan daga ban ɗaki rike da buta ta faɗa. Akwa dai ni ce baba. Na ba ta amsa a tagaice cikin sanyin murya. Mara balale to ƙaraso mana. Ta faɗa cike da kulawa fuskar ta ɗauke da fara'a. Baba Ladi mutuniyar kirki ce unguwa ɗaya suke da gidansu Umma na Zahatu. Don gidajensu babu nisa sosai. Ita ce mahaifiyar ƙawon ummanta mai suna Raliya, wacce Allah ya mata rasuwa tun suna 'yan mata. Domin kuwa har ma an tsayar da ranar aurenta ciwon ciki ya yi sanadin mutuwar. Baba Ladi ita ce ta zame wa Umma makwafin uwa a wancan lokacin kai har ma yanzu da girmanta ya kama ta sosai. Ƙauna ce ta tsakani da Allah a tsakanin Raliya da Nazahatu wannan dalilin ya sa na shaƙu sosai tamkar 'yan uwa na jini. Duk lokacin da Baba Habiba ta hana Nazahatu abinci, Raliya ita ke kiranta gidansu su ci tare su ƙoshi. Haka abubuwa da yawa irin na yara mata, tare Baba Ladi ke yi musu shi. Wannan ya sa ta ɗauke ta tamkar uwa, kuma ko da Raliya ta mutu ba su fasa zumuncinsu ba. Don har yau Ummanmu tana kai mata ziyara. Haka mu ma tana zuwa da mu wasu lokutan ko ta aike ni in kai mata saƙo. Da farko na ɗauki gidan Baba Ladi a matsayin gidan su Umma domin kuwa in mun je can asalin gidan nasu banda tsangwama babu abin da muke fuskanta. Ya kika baro Umman taki? Magana Baba Ladi ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na lula a ciki. Lafiya lau na batta. Na ba ta amsa a takaice sannan na ɗora da gaishe ta. Amsa ta yi da cewa lafiya lau alhamdulillah ya hidima. Yau ne ake ɗaurin auren Aliya ko? Baba yau ne. Bari in ɗan kwanta kaina na min ciwo gidan kuma da hayaniya shi yasa na taho nan ɗin. Na ba ta amsa haɗe da bayanin dalilin zuwan nawa a wannan lokacin dan na san dole za ta tambaya. Subhanallahi to Allah isa waƙi maza je ki ga magani can ki sha sai ki kwanta ko? Ta faɗa cike da kulawa a gare ni. To baba na gode. Na faɗa ina miƙewa na shige ɗakin. Da kallon tausayi Baba Ladi ta bi bayana da shi saboda ta san halin da nake ciki. Tunda kuma ta ganna a wannan yanayin ta san akwai abin da aka yi min musamman da ya kasance ana biki a gidan. Kuma mutane ba sa iya shiru da bakinsu. Allah ya kawo miki ƙarshen wannan jarabawa ya sa ya zame miki jinkirin alkhairi 'yan nan. Baba Ladi ta faɗa cikin jin tausayin Nusaibar. A can gidan Zubaida kuwa sai da ta kammala haɗa breakfast ta yi wanka ta yi wa Haisam ta shirya shi kafin ta je ta tashi musu ba. Cikin taka tsantsin saboda ta san halinsa zai iya balbale ta da masifa. Amma ga mamakinta sai ta ga ya tashi cikin nutsuwa yana sakar mata murmushin da ta jima bata gani a fuskarsa ba. Barka da safiya Aban Haisam an tashi lafiya? Ta faɗa tana kallon sassaucin da ke saman fuskarsa wanda yake bata mamaki. Lafiya lau Umma Haisam. Irin wannan kwalliya haka? Ke kin ga inda kika yi kyau kuwa? Ya faɗa yana sakar mata tattausan murmushin da sai in yana waya da 'yan mata take ganin sa a saman fuskarsa. Mamaki yasa ta kasa cewa komai sai ido da ta zuba masa tana kallon sa kawai. Dan sai ta iya rantsewa rabon da ta yi kwalliya ya yaba tun watannin ukun farkon aurensu. Mene haka kike kallo na wai kamar kin ga sabon mutum? Ya faɗa yana waina hannayensa saman fuskata. Da yi murmushin yaƙe na ce, kawai na ga kamar an canja min kai ne Abban Haisam. Na faɗa still cike da mamaki. Ba wanda ya canja ni ne ɗin dai. Kin gaji kike haɗa min ruwan wanka kar in yi date. Ba masa ba na nufi bayan ina waiwayensa. Wani makirin murmushi ya saki yana cije baki ƙasa-ƙasa ya ce, The game has been started. Yes! Ya faɗa yana dunkula hannu ya kawai iska naushi. Fitowar Zubaida daga bathroom ɗin tana goge hannunta ya sa ya saita yanayin fuskarsa yana miƙa hannu ya furta. Thanks. Daga nan kuma sai ya shige. Kowane motsinsa a yanzu ƙara bata mamaki yake. Gaba ɗaya ya canja yau ɗin tamkar ba musu baɗinta ba. Ko jiya da daddare sai da suka yi rigima akan wayar da yake mata tsakar dare da 'yan mata. Sai da ta ci kuka ta gode Allah kafin ta tashi ta yi sallah ta yi addu'o'inta kafin ta kwanta. Ko dai addu'a da na daɗe ina yi ce akan Allah ya shirye shi ya karkato min da hankalinsa kaina. Ko dai ita ce ta karɓi a yau. Ta yi wa kanta da kanta tambayar tare da addu'a. Allah ya sa hakan ne. Ta faɗa tana ficewa a ɗakin don zuwa ta shirya musu dainin kafin ya fito. A can gidan Malam Abdulkarimu kuwa ci gaba da yaɗa ƙananan maganganu su Gwaggo Baraka suka ci gaba da yi har sai da Abba da Yaya Garba suka shigo suka tsawatar sannan wutar ta lafa. Don Umma ma kasa haƙura ta yi a wannan karan sai da ta biye musu suka yi babu daɗi. Haka yinin bikin ya ci gaba da tafiya har ƙarfe 1 ta yi 'yan ɗaurin aure suka tafi masallaci. Da an yi sallah za a ɗaura auren. Sai da 'yan ɗaurin aure suka dawo ana ɗaukar hotuna Yaya Garba ya lura babu Nusaiba. Nan da nan kuwa ya tambayi matarsa Sarayya.
Ban ganin su ba, ana ta ɗaukar hoto, ina ta shiga ne? Ya ƙare magana yana kallonta, yanayin fuskarta ne ya canja kafin ta ce, tun da safe ta fita a gidan nan. Shi ne ma ya haifar da hayaniyar da aka yi da safen ai. Ta faɗa tana jin tausayin Nusaibar. Zuwa ina kenan? Me yasa ba za ta shiga cikin 'yan uwanta ba a yi hidimar biki da ita? Abin Khalifa ka san yadda suke mata in ta shiga cikin su ai. Tun jiya suke mata gori da isgilanci dalilin da ya saka ta bar gidan yau. Ta ƙare maganar jikinta a sanyaye. Sosai ransa ya ɓaci akan jin hakan don haka ya yi faɗa sosai akan abin da suka yi. Kuma mama na kallon su amma ba za ta tsawatar musu ba. Ƙoƙarin shiga cikin gidan yake yi ta ƙwala masa kira. Ba saurare za mu dakata a nan, ku dakace mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar dai ku manta da danna like tare da yin comments domin jin ra'ayoyinku a game da labarin. Sannan a taya mu da yaɗa tashar zuwa ga 'yan uwa da kuma abokan arziki. Na gode da kasancewarku a tare da ni.